Assalamu barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi ga waɗanda suka datse mu a yanzu. Muna gabatar da shirin gishirin ma'aurata ne daga nan Africa TV3, inda idan mai kallo bai manta ba kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne akan haƙoƙi na zamantakewa. Mun so mu zo haƙƙi na idan an rabu da mace to fa ba a san a mata saki uku ko kuma sakin izgili cewa in ana saki dubu ma na yi miki shi, malako da mutuwa saki ɗaya ake yi. Sannan idan mutum ya yi ganganci ko gigiwa ta ɗebe shi ya je uku to ya sani ya fi tsinke waɗannan igiyoyi na shi na aure. Za mu koma ga malam domin tattauna wannan haƙi. Lalle mace 'yar gata shari'ar musulunci ce. A da lokacin da ake tare ba a samu matsala ba an ba ta kulawa, to a saki ma sai da aka duba mata haƙƙinta. Lalle shari'ar musulunci ta yi ma mace gatan da ya kamata. Dakta, muna maka lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. Malam, mun tafi magana cewa idan zai yi saki to fa ya sani saki ɗaya yake da haƙƙin yi a lokacin. Sannan idan ya yi shi, kamar na san za a zo a koyar da mu ina ma ya kamata ta zauna ta idda da dai sauransu. Malam, to a wannan ne ake samun mutane su yi sakin harshe ko su yi gaggawa saboda bacin rai sai su bige uku lokaci daya. Sannan kuma an kawo mana nasi da yake nuna cewa in dai mutum ya buga ukun nan to haka za a buga mai shi ma ya sha abin da ya dama. To gaskiya ne Malam Umar, da yawa suka yi shike sai a ce ai shikan ne an yi shi a cikin fushi. Wallahi fushi ne, wato lokacin zuciyata ta ɓaci, raina ya ɓaci. Ban jin akwai wanda yana cikin farin ciki zai dubi mata shi ce ya sake ta. Duk shikan da za ka yi ko ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne a cikin fushi za ka yi shi. Cewa baka abin ya zo dole ne sai an yi wannan shika din. Saboda haka idan mutum ya bar koyarwa ta addinin musulunci to sai ya fada cikin rudani. Amma duk fushin da za ka yi, ai fushin nan yana da iyaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaye shi miraran ausini kala la taghdab, fasalahu miraran fa kala la taghdab la taghdab la taghdab, kar kai fushi. To dan me kai za ka yi fushin har fushin ya ka fita daga cikin hayyacinka? Wannan bai yi ba. Saboda haka idan mutum ya yi fushi har ya fita daga cikin hayyacin shi, ya yi shiga sai ya zartar masa, gobe ba zai ƙara yin fushi da zai fita daga hayyacin shi ba. Ai maslaha da sayyidina Umar ya duba kenan, ya ga mutane suna yin irin waɗannan abubuwa kuma bai kamata su yi ba. Saboda haka ya kamata a zartar musu, musamman ɗan Najeriya, musamman Bahaushe. Gaskiya ne. Za ka ga cewa shi ko da ana yin sauƙin ma Bahaushe bai kamata shi a mishi sauƙi ba. Domin shika abin gije da kasar ruwan sha, haka shika take ba. Allah kuma su cewa yo ai mace kamar riga ce, duk lokacin da na so zan sauya wata, ga sunan kamar jamfa a jus. Wasu karin magana dai a wajen malam Bahaushe da suke nuna. To malam Umar, wannan kaga ba addini yake da aure ba. Duk wanda yake yin addini da aure kamar shugabanci ne. Mutumin da kaga yana tafafutuka dole sai yayi shugabanci ko taya, wala ba shugabancin zai muku ba. Ya zai tattara yana da wata manufa yawa. Amma in dai shugabanci ne, tsoro ma zai dinga ji. Dan na farko khizun ne wa nadama. Sannan na biyu, dukkan mutanen da kake shugabanta haƙƙin su yana wuyanka. Shi sa farkon wanda za ma hisabi, ai kaga shugabanni ne ake ma hisabi da shauransu. Saboda haka farkon wanda za su shiga aljanna in za a samu shugabanni ne. Wanda za shiga inuwa al'arshi da shauransu, farko da aka ce sabatun yadhilluhumullahu, aka ce imamun adil a cikin su. Ina aka fara imamun adil aka fara da shi. Duk shauran biyowa za su yi ta ba'an lahu. Saboda haka yana da kyau mutum ya lura, aure ibada ne ba al'ada ba ne. Don haka a kula da wannan. Wani farko haƙƙinta ne a yi mata shika ɗaya. Na biyu, ba a mata bita da kulli. Wato bayan an sake tan, bayan ta tafi ta kusa gama idda, ce wance na ƙara miki shika, ko ya ce ya dawo da ita, na dawo da ki, na sake shikan ki, kaga idda ta sake dawo a sabuwa. To wannan shikan bita da kulli kuma shika ne na bid'a. Ba a yin shi. Dama shika akwai na sunna akwai na bid'a. Saboda haka haƙƙinta ne kar a mata wannan. At-talaqu marratan. Na malam, shi mutum ko yayi na bid'an za a zartar mai sai dai yayi laifi a wajen Allah kenan. Kamar shi ma wancan mai ukun, bayan an zartar masa ukun da ya a kalma ɗaya yayi laifi. In Allah ya ga dama ya fi mishi yawa ya masa uba don ya saba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan haƙƙinta ne in ma shikan ya zo kar ya sake ta a cikin tsarkin da ya riga ya kusance ta. Wannan haƙƙinta ne. Ya zama cewa ya sani cewa zai sake ta, to kar ya taba ta wannan.
har sai ta yi jini tsaf ba komai don ya rage mata idda. Saboda idan ya sake ta a wannan shikan ya zartu amma ba za a kirga da wannan ba. Kenan sai ta yi tsarki ta gama ta sake wani tsarki sai ta ɗaya kenan. Saboda ya sake ta a ciki. Ku duba musulunci yadda yake ta karewa mata martaba kar su sha wahala ta ko ina an tare musu. Duk inda namiji zai cuce ta sai aka toshe kafar kar ya cuce ta. To Allah madaukin sarki ya sanya in yi wannan shika guda biyu to shi kenan shika ne wanda yake zai iya dawa da ita. Idan ya wuce haka kuma to shi kenan ba maganan dawowa, sun rabu kenan har sai ta yi wani aure ta gamu. Yana daga cikin haƙƙinta a lokacin da ya sake ta saki ɗayan ko kuma shika na biyu bayan ya sake ta da an mai da aure kuma aka sake wani matsala ta zo aka sake shikanta, wannan dai shika na biyu ne, haƙƙinta ne ya batta a gidanta har ta yi idda ta gama. Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna wa asul idda. Sai ce wala takhrujuhunna min buyutihinna. Gidan ma fa gidansu aka ce gidanta ne ba gidanka ba kai. Ka gani? Wala kawo ta da mutum yayi ta zo ta wannan zaman kusan akwai wani shari'a da yi wata rana mijin ya kawo karan matan ne wai dan me an zo a unguwan sai a ce gidan wance. To ta kwace mishi gida kenan. Ai gidansa ne ba gidanta bane. Na ce gidanta ne. Kai ne baka sani ba, Allah ma ya kira gidanta ne. Ko shikanta ta yi Allah ya ce yi wala takhrujuhunna min buyutihinna illa iyatina bi fahshatin mubayyana. Su ma kuma kasu fita. In kai kai taurin ido ka ce ta fita ka ce ta ce Allah ya ce kan na fita. So umarnin Allah zan bi ko naka. La da'ata li makhluqin fi ma khaliq. Amma abin haushi saboda babu addinin kafin mijin ya ce mata kayanta da ya ce ya sake ta shikenan ai a gidan ubana ka same ni. Dan ubanki zai aure ki ne? Dama a jeji zai ganki? Dama gidan ubanki ya same ki mana. Amma matsala ce ta zo ta faru har aka zo aka rabu ko? Na'am. Mana karkashin wannan matsalar akwai abin kunya da yake faruwa. Wani lokaci subhanallah sai ga su kansu iyaye mata da shekarun sai a samu wani sakaci. A lokacin da ya zo ya mata irin wannan sakin wani ma har da kalmar ta tarka yake ban min gidana, wani kuma a ba wannan an dai sakin ne saki haka na hankali. Wani ma na nisa ya aiko sakin ko ta waya ko ya kira ya faɗa. To amma nan sai ga babban abin da ake shine a yi saurin kwashe kaya. Zamani ne na handset, sun je sun yi magana sun sasanta, to ake ce baka fahimce ni ba, shi ya gaji da zaman shi kadai. Ita ma ta fara jin cewa rayuwar gidan uban fa yanzu da ta dawo ba irin ta da bace lokacin tana yan lele in za ta makaranta sai an kai ta da sauransu. So malam sai su sasanta junansu, sai kuma ka ga dai wa'annan dai da suke da shekarun da ya kamata su sasanta su ne kuma za su sake zuwa haɗa sababbin kaya, dora garin da suka kunce da dai sauransu. Malam abun na ganin shi wani abu ne mai nauyi. Ita shari'ar musulunci kullum take bada abu, take ba ta so mutum ya toshe kafa ya toshe wajen manumfashi. Duk lokacin da ba da kafa mura ta kama, yanzu ka ga ina fama da mura, in hanci na toshe amma ka ga nan numfashi ta baki ai. Tabbas. So ba a toshe hanci a toshe baki. Kuma aure wani sirri ne. Duk rikicin mace da miji kar ku sa baki a ciki, kar ku zo ku yi ruwa ku yi tsaki ku bata ku da malmala lamari. A'a ba ku san lokacin da su zo su gyaru ba. Akwai wani abu da shi yake so a wajen matarsa wanda watakila ba zai samu a wajen wata matar ba. Akwai wani abu take samu a wajen mijinta wanda kowane miji ta aura ba ta samu a wajen wannan mijin ba. Ba wanda ya san wannan sai ita, shi ma ba wanda ya san wannan sai shi. Sai ku ga an yi faɗan da in a zahiri ne cika wannan har duniya ta ba su sake dawowa ba, sai ga bayan wata biyu sun dawo sun haɗe. To saboda haka yana da kyau iyaye da yan uwa su bi harka aure a tsanaki, kar a yi sauri abu da abin da Allah ya ce la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Mutukar ba aure ukun nan aka yanke ba, shi za ka ce ciyar da ita, ya tufatar da ita, in ba ta da lafiya kuma har yanzu ba ta isa ta fita ta ce ai ka sake ni, da ka za ta je anguwa, ko za ta je anguwa ya ta tambaye shi baban wani zan je anguwa, domin shi ne ke ciyar da ita, shi ke tufatar da ita, shi ya bata gun zama a wurin zaman da take a nan ne da shauransu. Kuma shi sa aka ce ta ɓoye ta yi rizab ɗin waɗansu kayayyakinta masu kyau masu ɗaukan ido. Sai ta fuskanci ya je zai dara kasuwa ko ofis ko gona ko ta yi wanka ta dankara wato kwalliya, ta sa jan baki da gazal, ta cake ta fesa turare, ta zo ta zauna a kofa, in ya zo ta dinga mishi fari barka da zuwa kwalelanka. Tun da ya riga ya saki sai ka ga yana tunani hanya ko wanci
ba dawo da ko don ya asara fa in fa na bari ta tafi la'allallaha yuhdithu ba'da zalika amra wadda kila kawai sai ya zo ta aiku tsiyar naku ne wallahi kida shikenan dai na dai yafe kar a sake shi kenan to a dawo ka shika an sani ka da ita ka sanar an sani saboda ba a sanya zama su biyu kadai suka sani ai ba zai yi ba ya kamata a sa shaidu duk abin da zai musulunci yana son shaida saboda haka wa ashhidu zawai adalin minkum har a harkar saki wa aqimus shahadatan lillah su kuma wanda su shaida don Allah muna shaida mun tabbatar ga abin da ya faru kuma mun tabbatar yanzu ga abin da ya faru domin ba su yi ba aka san shika ya faru ma kuma wanda bai da ilimi kaga dai mutum ya saki mace saki daya bai ce ya mai da ita ba sai ya zo ya kama rungumanta yana shafanta har sai ya zo ya kwanta da ita ba za ce ya yi zina ba automatic da ya mai da take ya mai da ita da aiki domin akwai mayarwa da baki akwai mayarwa da aiki daga musulunci yadda ya tsara ba da ke so mayarwa da baki shine ya ce ya mayar da ita mayarwa da aiki shine ya aikata abin da zai aikata so shikenan ta zama mata shi sabanin idan an riga yi saki uku wannan in ya zo ta ya taba haramun ko zama a gidan ma ba yadda ba domin suka uku ne la'allallaha yuhdisu ba da zalika amra a saki na daya da na biyu kenan amma na uku ba wani al'amari da Allah zai mayar babu shi hasali ma mala in ta je wani gidan in ta ji daɗin gidan fiye da wancan shikenan kuma shi ya tashi a tutar babu ba ta dawowa to saboda haka musulunci ya sanya mana wannan to ya bata abinci ya bata wurin zama idan wato shikan da ya mata raja'iyan ne haka kuma idan tana da ciki wajibi ne ya bata abinci mai lafiya domin ita za ta ci abincin kuma ta ciyar da ɗan cikinta sannan duk wahalan da take da cikin shi zai ɗauki nauyi domin cikin shi ne in ta haife ka duba yadda musulunci mata gata in ta haife in yana so ya ɗauki ɗansa ya je bayar a shayar in baya so ya biya ta shayar da shi ba za a ce ɗanki ma sai da kiyar kuɗi aka yin shi Allah ne ya ce ta yi haka gobe ba zai sake ba da a yi tana ƙarƙashin igiyar ka sai ka sake ta yanzu kuma aka sa mutum ya wahala take yi yanzu wannan yaron shine zai hana ta yi aure domin in ka ɗauki ɗanka a ran da ta aihu ma sai ta baka ɗanka ta je ta yi auren ta amma yanzu ba ta yi aure ba so ka ci mata lokaci so saboda haka sai ka biya ta shari'a malam ta kula da ka bata kuɗin ta ka bata komai ka bata kuɗin da ta ci da yaro da lafiyar da ta samu in ba ta da lafiya dole ka kula da ita saboda yaron ka shi ma ya samu lafiya. Na malam Allah ya saka da alheri. To bana saboda yanayin lokaci insha Allah za mu dasa aya anan sai da Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu duba wasu daga cikin hauka sannan kuma a hakan ma muna yi inda mai kallo yana kula mun fara dosan inda muke son zuwa wasu daga cikin matsaloli suna ta fitowa musamman matsalar dangi ta dan shigo da dai sauransu duk da ba yanzu ake fashin baki akan su ba amma Allah ya da nan gaba waɗannan matsaloli da suke faduwa na gefe-gefe da mali yake ishara akan su in Allah da za mu zo mu yi fashin baki akan su wanda suka san suna da wannan matsaloli sai su rike wannan shirin kuma su dinga bin irin wannan lokaci a kowane mako a irin wannan lokaci insha Allah a madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa mu shirin tun daga Zakariya Thani da kuma Abdullahi Umar da Najib Ibrahim Gabari da suke daukan hoto da dukkanin masu bada gudunmawa a bayan fage musamman Ammar Musulman da ke jagorantar shirin sai ni Umar Alhaji su mai gabatarwa har yanzu a madadin shi Dr. Muhammad Sulaiman Adam babban limamin masallacin Sulaiman da ke Najeriya nake cewa mu kasance lafiya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.